Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Mustapha MM. Kasance da shirin daga Kannywood, Katsina, Najeriya. Ku biyo mu don jin yadda hira za ta kasance tare da jaruma a masana'antar Kannywood wadda kuka fi sani da Aisha Kabir Sani, wadda ake kira da malumfashi. Daga Kannywood, Katsina, Najeriya. To masu kallon mu, kar dai ku manta muna tare da fitaccen jaruman na a masana'antar Kannywood, wato Aisha Kabir Sani malumfashi, wadda ake kira da malumfashi. To malama Aisha, assalamu alaikum. To malama Aisha, zan so ki bayyana wa masu kallon mu ainihin cikakken sunanki. Mutane na kiran ki da Aisha Kabir Sani malumfashi, ko za ki iya gaya wa mutane ainihin cikakken sunanki? Sunana Aisha Kabir Sani malumfashi. Malumfashin nan garinku ne ko dai kawai suna ne? Ni haifafiyan Katsina ne, sai dai na yi rayuwa na a malumfashi tun ina yaro. In kai kimanin akalla shekara nawa kina harkar fim? To asali ban fara harkar fim ba, ina harkar waka ne. Daga baya kuma sai na tsindima cikin harkar fim gaba daya. A cikin 2017 nake waka, amma fara fim ɗina 2019. 2017 kika fara waka, shi kuma fim kin fara 2019. Za ki iya lissafo fina-finan da kika yi da kuma waƙoƙin da kika yi? Gaskiya na yi waka ba a dai, zan iya kawo maka misalin cewa ka iya adadin waka da domin na yi su kai na ban san adadin yawansu. Akwai wata waka Sha'ibu masoyina wanda ita ce bakan damiyar waka na. Akwai kuma da kai zani rayu, irin su akwai su dai da dama dai haka, irin su wata rayuwa haka dai na yi waƙoƙi ba laifi. Za ki iya lissafa iya adadin fina-finan da kika yi daga farawarki har zuwa yanzu? Ok, akwai wata rayuwa, akwai kuma gidan kashe aro. Series kuma akwai wanda muke yanzu, macen sirri, akwai kuma a duniya. To masu kallon mu, da haka dai za mu je hutun rabin lokaci don ganin iro da take bada a wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Ku kasance da Daga Kannywood, Katsina, Najeriya. Kuma ku zuba ido, kuma ku ji rashin mutuncin zan yi a unguwan nan. Wannan ku takar da yake kira sarauniya, to sai dai ta mulki a lahira. Dan ni yar kunama na sha alwashin sai ni mata harbin sai ta kwana kiyama. Haka nake so ta waje na. Shi ma sarkin kada ki raga mai. Ai yau idan ba ku ji mummunan labari a unguwan nan ba, duk wanda ya ƙara kira da yar kunama, Allah ya isa ban yahe mai ba. Kina wuta muna binki da fetur. Ai, kar ki ga abin arziki. A'a, Aisha. Allah sarki Aisha shi kina nan. Ya na ganki haka? To ba dole ki ganta haka ba. Wai dan mai gidan ne ya mata wannan aika-aika. To ki Aisha garin yaya haka ta faru? Wallahi daga gyaran ɗaki aka gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin min yi shakuwa ni da ke cikin wanga rayuwa. Wayo Allah rayuwa. Na shiga halin damuwa kan soyayya yan uwa. Daga Kannywood, Katsina, Najeriya. Barkan mu da dawowa hutun rabin lokaci. To, malama Aisha, wani rol ne kika fi takawa a masana'antar Kannywood? To ni gaskiya dukkan wani sim da za a bani ko kuma yanayin rol din da ake bani shine dai ana yawan fiddo ni irin musifaffa haka. Yar bala'i. A fili ma yar bala'in ce ke koko dai ya fim ne kawai? Ni ba yar bala'i ba ce ba. Tunda sai mu yi shekaru da kai baka san cewa ina da faɗa ba, sai dai ina ga za ka kano raini ne. To a lokacin za ka iya tantance ni musifaffa ce ko ni ba musifaffiya ce. Kuma za ka ga mafi akasari dan adam baya son raini a rayuwa. Wani yana da hakuri amma raini ne baya so. Gaskiya ina da hakuri amma kuma in za ka kano raini ba akwai matsala. To masu kallon mu, duka nan ma kawo ƙarshen wannan tattaunawa da jaruma Aisha Kabir Sani malumfashi, jaruma a masana'antar Kannywood. Sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Ku kasance da Ana Tare ne YouTube channel da kuma Dangwal TV a duk ranar Juma'a da karfe 8 na dare.
za mu ɗora muku wannan hirarraki da muke yi da jarumai, dan hip hop ne, yan fim ne, mawaka ne, baki da ba wanda bai hada ba. Da zaran kuka ga abu yayi ku yi comment, in ma bai ba ku faɗa, da kun yi comment za mu gani kuma za mu gyara da ikon Allah. Mu dai kawai ku danna mu subscribe kuma ku yi mu comment, ku latsa ƙarara, ku yi like. Mun gode, sai wani satin in Allah ya kai mu. Jaruma Aisha, kina iya tashi za mu ɗan ɗauki hoto da Allah, sai kuma a ban kwana da masoya.